Assalamu alaikum family, ku tsaya ku saurare ni attentive mun sannu zan kwatanta da Hausa da zabarmanci case in Hassan Makeup da Tima mai kamshi komi. An samu naji wasu bayanai family miskan Tima mai kamshi. Mu tsaya mu wada ma juna gaskiya irin kai kikir sai kimi da Nigeria laihin da polisan Nigeria sun kai cikin post de police bai kamata ku bari a doki wani video a yi mai kuma shi ma defamation moins kuma procedure in ana yin shi ko kun yayi mutun yayi layi kuna yin procedure na a turo shi Niger za a kama shi a sa kwaso ba can ba za ku rike shi ku sa shi kwaso gare ku don da ba dan Nigeria na dan Niger ne nan soja polisan ku kun yi layi bai kamata ba me kuma Tima maganar da ta yi in dai da gaske ne take Hassan Makeup yayi mata layi parce que Hassan Makeup ya shiga vie privée internet shine nake nan da baku in kun shiga cikin liyan in kuna ga conseil juridique vie privée ne wara da shi vie privée yana nan tacce ha Hassan Makeup yayi ta zaginta bata maida mai sai ya sa foton ta zage ta kyale shi sai da ya doki wata ran foton ta zage ta da uwarta abun yayi mata ciwo ta yi portant plainte bisa gare shi kuma tana da gaskiya yau mu duka mun sani dun matsalar daman zagin mutane kenan saboda yana iya kai ga illa nan Hassan Makeup yayi mata laifi da kuma dole na doka tana iya kama shi in tana da proof inta da komi bacin da ya mata yayi komi wannan yana da laifi sai da in ya neme ta gara ta yayi mai auci me yayi mata laifi mu yi to mu wada mu juna gaskiya ko da Hassan Makeup dan Niger na aiki na ne ban ganin gaskiya in danne ta in yi shiru ba aiki na ne ba utols yusha kenan kun gane kenan aran ma haikai ne kesu kanti problemu talo kanti ingano polisai kan na Hassan Makeup di post de police arona za video anawo ata sai ba inga defamation anawo a filme polisai manne ay kul nodin taligono polisai ti tali iman kamata me haikan Hassan ti asi duk wanda ya prevo kimino wanda ya ne asobai ga wono a mafutaza kenan kun gani kan ana futaza ane an fu asobai ga wo afanda an futaza an fu ana wo an nyowo adora ga apporter plainte ko no wanda ya gonda kimfa dole no ago vie privée ra ba kamata ka shiga vie privée wani ka baci mutun abusif diffamation droit à l'image akwai tunna akwai image in mutun yayi ma image ka zo kai mai defamation ka zo kai mai abizi kai ta bacin shi kuma matsala babba ne ka shiga kin shi yana iya portant plainte bisa gare shi na wada muku aiki yaran si bora wani imaju ayi gawo atasi sanni aran bai kan talno borkul ga bai ba mu ga abu mu yi shiru gaskiya dole mu wadi talaihin da sun kai polisan shine bai kamata wannan abar sun kai ba post de police ayi shiru a danni Allah ya samu gane Allah ya samu dace yutal sona kuna kuma masu magana kuma dole na dan kasan ku in yana cikin matsala sai an yi magana an yi rezu din ta dole kuma in mun gani sai mun yi magana mu ma saboda mu ma dan kasan mu na dole mu bi da kare shi kuma parce que can ba mu iya sanin can me za a iya mai umos in Niger na mun san garin su ne ko Allah ya samu dace yutal sona Allah ya samu ƙara ganewa Allah ya hada kan kowa da kowa Allah ya kiyaye amma ayi soyayya ta gaskiya ta cikin kalbi ba ta baki ba saboda yawancin yan Najeriya soyayya tanta su da yan Niger da baki la ga kuma ce da sallah gingar family yutal sona kuna mu je mu yi sallah irin ko gingar he